mazauna birnin Yamai ne suka hallara a dandalin Place de la Concertation domin kalubalantar sojojin da tun a farkon safiyar Laraban nan ke yunkurin juyin mulki. Waɗannan masu zanga-zangar na jaddada goyon baya ga shugaba Muhammad Bazoum. Magoya bayan PNDS tarayya mai mulki na cikin na gaba-gaba a wannan zanga-zanga. Sahanin Muhammadu kusa ne a kungiyar matasan jam'iyyar. Hito wadda mun kai mun hito ne mu ce ba mu yarda ba. Ba mu yarda ba da abin da mun ka lura shina nan ga tayyar tun yau da sahe. Saboda kasar mu da kasar demokradiya ce ba yiwa mutum ya taso kowane daga bisa gadon shi kace dan kana rike da bindiga zaka doka iko. Shekara 30 da wani abu kasar mu take gogoromaya dan saboda a cikin hudu demokradiya. Kowa ya gani an kawo abin tarihi wanda a karin harko zababben shugaban kasa ya mika ma zababben shugaban kasa mulki. Ba wani matsala tsakanin jam'iyyun siyasa, ba wani matsala na abin tattalin arziki. Kawai haka kawai dan mutum ya taso kawai ya ce sai zo ya karbe amshi mulki. To wannan wuce ba yiwa. Dan rajin kare demokradiyya shugaban kungiyar Mojen Siraji Isa na cewa ba za su lamunci wannan yunkuri ba, saboda haka suka buƙaci dogarawan da ke tsare da shugaban ƙasa su sallame shi ya koma kan aikin sa, in ji su. Babu wata hujja, to saboda shi abin da muke kira ga wa'annan mutane su aje makamai, su saki shugaban ƙasa ya yi aikin shi sannan su nemi gawara. Wasu 'yan ƙasa irin su Muhammad Abdulkader na danganta yunkurin na bujirurin sojojin na fadar shugaban kasa da hamayyar cin gajiyar arzikin kasar ta Nijar, saboda haka ya ce ba za ta sabu ba. Wato an ga fafalan za a bulbulawa ko an ga za a bulbula fafalan, an gani hanyoyi ga sunan suna ta wanzuwa, an ga lakwaloli ga sunan suna ta wanzuwa, an ga Nijar ta daina shan hitsarin wari. To ikina duk wani wanda yake yana son ya mai da tafarkin demokradiyya baya, mu 'yan kasa bakin rayuwarmu ba za mu yarda ba. Kuma wannan bawan Allah abin da ya sa muke son shi saboda gaskiya da riƙon amana shi. Abubuwan da mutane suke ganin ba su yiwa yana nan yana yin su, kuma ga halin da yankin Sahel ya samu kanshi ciki an gani Bazum ya je gabas ya je yamma ya je gusum ya je arewa, da an taba dan Nijar guda sai Bazum ya je ya jajanta mai, dan haka muna goyon bayan shi 100 saman 100. Bayan da suka taru a dandalin Place de la Concertation, masu zanga-zangar sun nufi fadar shugaban kasa domin jaddada abin da suka kira rashin amincewarsu da yunkurin tsige shugaban. Sai dai mitoci 200 da fadar ta shugaban kasa sojoji sun yi harbi a sama don tarwatsa su. Kawo yanzu ba wani karin bayani dangane da yunkurin juyin mulkin da aka ayyana kwamandan dogarawan shugaba Muhammad Bazoum da shiryawa, yayin da wata tawagar jami'an kungiyar sai da yawo ta iso birnin Yamai a yammacin yau Laraba da nufin tantaunawa da bangarori.